Ga wani sabon mining a Telegram mai suna Simple Coin. So wannan mining ne wanda shi ma ake kyautata mai zato insha Allah. So idan ajiye muku link ɗin wannan mining ɗin a description, sai ka shiga sai ku fara yi da wuri. Yanda abin yake, idan ka taɓa wannan link ɗin kamar haka yanda kuke gani, zai kawo ka nan wajen. Gashi nan kamar yanda kuke gani simple tap. Za ka danna start ɗin nan da kuke gani. Bayan ka danna start, ga wani wajen rubuta start now, sai ka shiga. Sai ka ƙara yin wannan start ɗin. So bayan ya gama loading, zai buɗo ma nan gun, sai ka sa email address ɗinka. So kamar yanda kuke gani na gama shigar da email ɗina, kawai zan danna nan wajen da aka rubuta continue. To kamar yanda kuke gani, nan gun shi za ku dinga taɓa. So in kuka lura, ina taɓawa ga wani waje a nan yana raguwa daga 93 ɗin nan guda ku ga ya dawo haka 92 haka. Har sai ya gama. Har sai ya gama. Har sai ya gama. Bayan kun danna start farming ɗin nan. Har sai ya gama. Gashi nan yana tafiya, yana tafiya. Yana tafiya, yana tafiya. Yana tafiya. Kuna taɓa kan nan wajen shi yana ƙirga muku. Yana ƙirga muku da haka zai dawo 0. So kun ga ya dawo 0. So shi ma yana da tax. Ga tax ɗinsa kamar yanda kuke gani. In kuka shiga za ku gani, za ku yi join na group ɗinsu ne da community ɗinsu. Sai kuma za ku ɗan bi, za ku ɗan yi wannan ɗinsu a Instagram. Za ku yi following account a Instagram. Inda hali ma har downloading app ɗinsu da ku iya yi. So za ku samu tax mai yawa nan wajen da aka sa social. Nan kuma wajen rap ɗin nan, referral ne. Ma'ana duk mutum ɗaya idan ka yi mutum kana da simple guda 100 kamar yanda kuke gani. Kamar yanda kuke gani, duk mutum ɗaya kana da simple guda 100. Mutum 5 kana da guda 2000. So haka ne abu. So nan kuma wajen da aka rubuta post ɗin nan, in ka shiga za ku ga gashi nan comment soon, ba su fara sake wani poster ba tukuna. Amma idan suka sake za ku ga su ma za su babba da poster ɗinsu. So he nan invite a friend. Nan wajen invite ɗin idan ka shiga, gashi nan da kamar yanda kuke gani, za ka danna invite a friend ɗin nan. So sai ka yi copy na link. Wannan wanda aka sa copy link. So duk mutum ɗaya in ka yi invite za ka samu wani abu. So haka ne abun nasu. So abin da ya sa ba zan yi wannan tax ɗin ba saboda kar bidiyon yayi tsayi ne. Wannan dai a taƙaice ne, ku shiga ku gwaggwada. Kamar dai yanda ake tax a kowanne mining haka ne su ma. Su ma haka ne kamar yanda ake tax a kowane mining, daga follow na community, da Twitter, da Instagram da sauransu. So nan gashi nan yana farming. So haka ne abun nasu, ga booster ga invite a friend. Zan ajiye muku link a description, ku yi maza ku fara da wuri kafin abin yayi nisa a zo a samu alheri. Kada ku manta da sharing, da subscribing, da liking. Mun gode.